So barkanmu da dawowa a bidiyo na biyu akan yadda za mu verifying account namu. So in ba ku manta ba dama a nan wurin muka tsaya, so a ci gaban za mu taɓa nan choose file, za mu zaɓi nepa bill, bari mu gani yana cikin wayar ɗazu na ɗauka. So mu hau kan kyamara ko za mu gan shi, mu hau kan kyamara. Zai nuno, zai nuno. So bari mu ga. Sorry for the interrupt. Wani ne ya kira ni sai ya sa duk network ɗin ya zama sai a hankali. So kun ga mun riga mun yi uploading, kun gani? Riga mun saka nepa bill ɗinmu already. Alright, kun gani? A bidiyon mu na baya mun tsaya a yanda muke verifying, saboda bana da nepa bill a kusa, na cika duk wani details, kun gani? So sai yanzu gashi nan na yi upload. So za ka yi upload, abin da ya sa na yi pause ɗinsa bana da nepa bill a kusa. To kun gani yanzu done. Kun ga mun verifying ne proof of address, mun yi verifying ɗin shi, mun yi verifying proof of address.